Wannan ke cewa shin malam ko ya halatta wanda ke wata mazhaba ya bi hukuncin wata mazhaba wanda ya saba wa tashi mazhaba, ko dole sai hukuncin tashin mazhaba kawai zai bi ko da yana son ya warware wata matsala wadda mazhabar da yake bi ta tsaurara akan wannan hukuncin, sai ya ɗauki wani hukunci na wata mazhaba da ta sauƙaƙa akan wannan hukuncin. Baya wajaba ka bi kowace mazhaba, ba wajibi bane cewa dole sai mazhaba kaza ana gani. Misali yanzu mazhaban malikiya muke yi, abinda mazhaban malikiya wanda muke ta nan wadda ake a Afirka maso yamma mafi yawa ba aza hannun dama bisa ga hagu cikin sallah. To ba a cewa ga hadisi ya inganta annabi yana aza hannun dama bisa hagu ka ce mazhaban malikiya zakabi. Mazhaban malikiya ba a yin azumin sitta shawwal, kuma ga ya inganta annabi ya faɗi falalatai ga wanda ya azumin sitta shawwal. Mazhaban malikiya ba a jasatul istiraha, kuma ga hadisai sun inganta daga sahabbai 14 ko fiye cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana jasatul istiraha. A mazhaban wani kaza ba a kaza, a mazhaban Abu Hanifa ba a ɗaga hannaye wajen kabbara bayan an yi kabbara harama. Ga hadisi ya inganta Bukhari da Muslim, hadisi Abdullah bin Umar, annabi yana kabbara idan zai je ruku'i, yana kabbara idan ya ɗauko ruku'i, yana kabbara idan ya tashi raka'a bayan ya gama raka'a ta biyu. A mazhaban wani ba a kaza, amma kaza baya wajaba sai ka bi mazhaba guda. Abin da yake wajaba ka bi shine annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ranar lahira ana tambayar mu ma za ajabtumul mursalina, mi kuka an samu manzanni, ba a tambaye ku mi kuka an samu fuqaha'u, mi kuka an samu mazhaba kaza. Ranar lahira Allah ba zai tambaye ka kowace mazhaba ka bi ko baka bi ba, amma zai tambaye ka bi annabi ko baka bi annabi ba. Akwai tambayar da ya cewa idan mazhabar ka ta tsananta ka je wata mazhaba, abin da ɗaya baya halatta shine in kana biyan mazhaba kaza ba kuma illa bane. Abu na biyu shine ba illa bane abin mazhaba. Zaka don mutum yana biyan mazhaban malikiya, don mutum yana biyan mazhaban shafi'iyya akan takalidi yake, bai isa sanin dalili ba, bai sanin hukunci ba, yana halatta. Dama wanda ya fara akan mazhaba, sannan in ya girma ya fara sanin dalili, ya bi dalili, wannan shine yafi. Amma abin da ya faɗi na ka bi rukhsa, a mazhaba kaza an ce abu kaza yana da sauki sai ka bi shi, a mazhaba kaza kana biyar ba dalili kake biya ba, yanzu abu mai sauki kake biya, ka kamo wannan mazhaba, ka kama. A malikiya an ce ana cin kare, don haka sai ka kamo, kana son ka ci naman kare sai ka ci. A shafi'iyya an ce mutum yana iya auren diya ta zina sai ka auro. A mazhaba kaza, a mazhaba Abu Hanifa an ce idan giya bata sa maye ba, nabi ana iya shan nabi, ka je ka ɗauko. To irin wannan shine baya halatta. Shike ce malamai suke cewa man tatabba'a rukhasal ulama itazandaka, duk wanda ya dinga bin saukin malamai kawai ɗauki wannan mazhaba ya biyo ya ɗauko kaza, wannan mazhaba ya biyo kaza ya hada, to zai zama zindiki. Za a iya sallah babu Fatiha.